suna cewa wai da Shehu Usman suka zo sun ɓoye tarihin na gaba da su ƙarya ne. Shehu Ɗahir Fairan yana gaba da Shehu Usman. Me yasa ba a ɓoye tarihin Shehu Ɗahir Fairan ba yau ga littafinsa a hannunmu zuwa yanzu ba littafin tauhidi irin nasa. Kubura ta Shehu Sunusi ita Shehu Ɗahir Fairan mai ɗauka ya waƙe ta yana nan Nazmul Kubra a hannunmu. Inda Shehu Usman ya ɓoye tarihin na gaba da shi da ba a ga Nazmul Kubra ba. Mutumin gazargumu ne can kukawa Maiduguri kenan ko to anan yake Shehu Ɗahir Fairan mu kuma zuwa yanzu akwai littafin sa a hannunmu mu in Allah ya da muna dan bibiyar littafin malaman wasu ba mu raina su ba. Kitabut tauhid namu mu shine Nazmul Kubra. Allah ya mana muwafaqa. Akwai Shehu Fatuhullahi Buras Alwali Ibn Muhammad Al-Qayrawani shi ya fara kawo dalailul khairati shi ma ya zo dan ya taimaki ƙasa Hausa ya cicciba yana nan kabarin sa Dala. Akwai Shehu Muhammadu Zahra At-Tunisi Al-Faghigi mai kargo gashi nan makabartar mai kargo ba dan dolo ba mai kargo sunanta makarantar mai kargo dan dolo Allah ya jaddada masa rama kewaye ta yi amma asalin mai makabartar shine Shehu Muhammadu Zahra At-Tunisi daga Tunis ya taho shi ya fara zuwa da Sahihul Bukhari shi ya fara zuwa da Ashifa har yanzu sanadin mu na Ashifa ta kansa yake bi Allah ya jaddada masa rahma. Shehu mai kargo dan karnin 9 ne ya zo ya kafa makaranta hadisi ya koyar da mutane irin su Shehu Abdullahi Suka da sauran malamai amma saboda musuluncin bai gama zama a garin ba yanka shi fa akai. Wata kabila kwararrafa da suka taho da karfin su suka zo suka kori mutanen Kanan duka suka yanka shi suka yanka mutane suka wuce. Haka garin ya dinga Shehu Abdullahi Fiqa shi ma ya zo yayi nasa miyaqiyatul muti ya dinga rigima da sarakunan saboda in malami na Allah ya taho ba kona sarki bane yake son ya alaka da shi sai sarki ya jure saboda abun baya yiwuwa malam zai ce a ka daina shirka a daina sabo a daina kaza a daina sai kuma rigima ko da musuluncin to sai rigima ta hau irin su Shehu Abdul Karim Muhammad dan Abdul Karim al-Magili da shauransu Shehu Jibril ibn Umar kowa ya irin nasa amma a shara hanya suka yi sai da Allah ya ka Shehu Usman ibn Fodi ya dora da kan abin da suka yi ya zama Allah ya taimake shi ƙasa Hausa ta zama irin yanda take inda yake roko arini bidinika galiban fi hadhihi al-buldan min darajati Abdul Qadir yace ya Allah ina roko saboda girman babban bawan kashi Abdul Qadir ka nuna min addini ya rinjaye a ƙasar nan saboda girman sa to ai ko yayi koda akwai kafiran amma ba su da yawa sun zama kadan a lokacin sa ba za a lissafa da su ba kuma da zahiri ake amfani kamar da Shehu Abdullahi dan Fodi yake faɗa yana wasalama na ragaman siwaha fa aslamat bi zahiriha wallahu a'lamu man dawa duk wanda ya ce ya musulunta da zahirin sa muke amfani Allah kuma shi ya san abin da ya boye a ransa Allah ya mana muwafaka Allah ya ba mu albarka Shehu Usman Allah ya ba mu ikon ko dorawa akan koyarwar da suka yi